J-Laws on the Daga yau anan zan dinga zama, ya almutsutsan aljanuna, ku bani na cin yau, ku bani wanda zan yi kuɗi a cikin duniyar nan. Aljani ɗan iya sallama ta a gare ka. Aljani ɗan malele, ina kake? Aljani ɗan dandus, ina kiranka. Ni boka turnuku. Ko ta hanyar boka ne fa ni fa inda zan yi kuɗi fa kai zan ba hanyar bokan nan dan na ga na samu. Abokin nawa ne ma kwana biyu baya fitowa, bari dai na jira a nan, ai zai fito nan da jima. J-Laws on the abokina lafiya na ganka a cikin wannan yanayi. Ya abokina ya dai, Ya gajiya, ya aiki, ya aikin, lafiya lau, ya gidan, lafiya kalau. to sannun Sannan kai abokina haka na ganka a cikin wannan yanayi haka. abokina abun duniya ne ya haɗa min zafi. Abokina wallahi rabba da iyalaina da matana su ci abinci. Abokina yau muke sati 11. Kai dan girman Allah. Wallahi kaga talauci ga amfanin da na noma ya ƙare. Kai ni fa yanzu nema nake ta hanyar da zan yi na kuɗi, ita nake nema, ko ta hanyar almutsutsai ne kawai ni dai. Bari ka ji abokina, To ina da wani boka, maganinsa kamar yankan wuka ne, in dai kuɗi ne za ka yi kuɗi. kana nufin da in dai mun je In dai kuɗi ne, kuɗi mai suna kuɗi, kamar ganyen tsamiya ina gaya ma haka za ka yi kuɗi. kai Kamar yashi a cikin kwari. a wajen ina bokan yake? Gaskiya da nisa, amma in dai ka matsu, kaga ko yanzu ma za mu iya tafiya. To za mu iya tafiya yanzu? Za mu iya tafiya. Ba matsala, ba wani abu a gidanka? Ni in dai ka hirya. To Dan na abokina, cewa mata ta gona da ni. to abokina mu tafi. To mu tafi ba matsala. Mu tafi. Ai ni kamar ni da kai. Eh. Ai ba zan cutar da kai. To mu tafi abokina. Dole in je in sama ma dukkan hanyar da za ka yi. Wallahi ina so ne kuɗi ne fa ne kuɗin da duk duniya in dai za a yi lissafin masu ai da yan samu. To wannan guga kake da ita. Yi wallahi, shi ne abin gugar ta. Gaskiya abokina kana cikin muguwar wahala. To kai ni wannan in na sa baka ma ai sai karya mun hakuri. Wallahi ni kaga kuma he na tauna na murguza kuma na tuɗa. Gaskiya ni shi yasa ba wannan rayuwar ƙauyen ba ta yi mun ba. Kaga ba kwanaki na dawo daga London ba. Yi wallahi. Na je ka fahimta fresh. Allah wallahi. Na kai kakata. Kai
to na ma yadda ai ba matsala dan dai kuɗi ne za ka samu mu je kawai. kai abokina wai za mu je gidan nan kuwa Ai ka san hanyar irin wayannan mutanen ba akwai wuya fi kai wannan hanya ai dai ka amma ba ka da matsala in dai kuɗi ne za ka yi abokina eh yar ka gidan bokan ne mun kusa. kai abokina ba da mu koma ba ka gano wancan to gidan bokan ne can ma almatsansa ne suke gaida kan to mu je abokina ƙarasa kai abokina kai abokina ai ka ba hankula in dai kuɗi ne ni fa na fara razana fa abokina a haba nan ba ka da matsala. Ya da ka faɗi abokina hanya akwai wahala ai ka daure kai ai abokina neman kuɗi da wuya yake kai abokina neman kuɗi makahon aiki ba hankula wai dama sai an sha wahala kamar haka ake yin kuɗi abokina ani na baka labarin yadda na yi to ne ka yama mai kai abokina kuma yanzu ka yi kuɗin motoci na nawa da baka ji har yanzu ba a daina abin nan ba nai da kike na ga ma ni wata garkan kai amma fa hanyar gidan bokan nan akwai wahala ai akwai wuya biyu ni na ga ma almatsansa ne suke gaida shi kai bokan nan gahi an yaro matashi dan ta kwaikwai kai ina ga ma dan yi kuɗi fa nan dai kuɗi ne da mun je gunsa ai kamar kuɗa ne mun zo ka ji wannan ƙaran abin ya daɗa shi ba ina ga ko suna bikin suna ne ko kuma dai almatsan sun zo yawo kaga alaman mun zo a sa'a kenan kuɗi ya zo ai in dai suna wannan bikin suna To, ni ma zuwa na farko na je na sami matar ɗan ƙaruna ta aiki a ganin nasu kan yanzu dai mu shiga da kaci To, inda mu mun zo mu shiga kai ku koma da baya da ashar ake yi gomin ake fita da kuɗi ku koma ai saboka da ita muke ƙoshi kafa 70 a gindin uwar kaboka na gode muku ku shigo da baya ku zauna ku kula nan ina da mai jagon aljini ku kula shigo ta nan kai ma biyon ta nan kar ka dan taka mun kanan aljini na ne zauna me ke tafe da ku kaga wannan amini na ne yana so ya yi kuɗin da babu misali da za a yi da shi a duniyan nan talauci ya biya cinye shi kuɗi yake so ya yi kaman ganyen tsamiya kaman yashi a cikin kwari yana so ya yi mahaukacin kuɗin nan wannan ko ina ya shiga an san shi kuɗi kake so ka yi ka zo ka gidan da zan share maka hawayenka ka zo ka inda za ka yi kuɗi kamar rairayin yashi za ka yi kuɗi na mamaki kaf Nigeria nan sai ka yi kuɗin da duniya gaba kiɗanta za ta san ko kai wane ne musamman duniya ma za ta raɗa maka sunan alhazawa amman fa da sharaɗi. to boka wanne irin sharaɗin ne wannan sharaɗin shi ne ka san ɓargo abokina ɓargo fa to mai haka ɓargo in ba na manta ba wani abu ne a cikin ƙashi jini ina tunanin dai shine ɓargo amma amu ji shi tukunna in ba shi bane kuma to ya musayan na zaɓe
To mu ji shi ɗan. Boka, wani abu jini haka a cikin ƙashi? Ka san shi, shi ne ɓargo. To ɗin shi ne, ka samo ɓargo na kiyashi. Daga nan kuma ka samo mini cibiyar tururuwa. Sannan na ƙarshe shi ne, ka je ka samo kifiya mai gemu, ka zo ka za ka yi kuɗi wanda ba ka so. Anya boka za mu same shi a duniyan nan kuwa? Wannan yana duniyan nan kuwa boka? Yana nan a duniyan nan. Da baya nan a duniyan nan, ba za na faɗa maka shi ba. To sai dai kai, ka zo ka ne a matsayin talaka. Da sai in ce ka yi mana wani dunkulin na aiki aljani ɗan dandus ya samo maka shi. To kuma gahi ka zo ka ne a kan bayanin za ka kuɗi. Ba za ka sami yadda za a yi ka yi mana dunkuli wanda zan aiki aljani. To kai kuma ka zo ka ne, kai ma ka taɓa zuwa gurina ka yi kuɗi. To kuma babu kyau na baka kuɗi ka kuma dawo min da shi, kamar ka mai da hannun kyauta baya ne. Da ban haka ba, to da sai ai amfani da naka kuɗin. Amana, ka ci amana ta. Mai sauƙi shi ne, za ka je ka babban amininka wanda ka yarda da shi ya yarda da kai, ka samo yatsunsa na hagun guda biyu, ka samo na ƙafafuwansa na dama shi ma guda biyu, ka kawo, zan tashi na haɗa maka, za ka samu biyan bukata. To boka, ni fa dama ga babban amini na. Wannan shi ne babban amini na yadda da shi ya yadda da ni. Abokina za ka yi min haka? Idan da dama zan iya yanka yanzu in baka. Ta kwana gidan sauƙi, za ka iya yanka yanzu. Abokina za ka yi min haka? Ni da kai? Abokina. A ba abokina. A harkar kuɗi. Ni da kai? To fa boka fa, inda ban samu wancan ba, kai ma nawa ne. Ni kaina, Eh, ni ɗin kaina. eh.